Thank you.
fara gabatar da ayatun hawan sarki wanda a da ake kira hawan bariki haka yake bisa ga al'ada jiya mai girma gwamnan jihar Katsina yana a ainihin fara mai martabar sarki yau ga mai martabar sarkin Katsina ainihin ya zo hawan sarki domin ya gaida mai girma gwamnan jihar Katsina da sauran manya-manyan jami'an gwamnati muhimman mutane da ke wannan wuri to an zarta a ja domin rodo mai martabar sarki ta ainihin yi da wucewa da zara an kammala wucewa wannan rukan da kaji zai gabatar mu da addu'a Thank you.